Jihar Kebbi na ɗaya daga cikin jihohin da aka ƙirƙiro shekaru 20 da suka wuce. Haka ma jihar Kebbi kamar sauran jihohi ta samu mulkin demokaradiyya daga shekarar 1999 har zuwa yanzu. Ana auna ci gaban kowace jiha ne kamar jihar Kebbi da irin abubuwan more rayuwa da ke cikin jihar, tattalin arziki da ma aikin noma da ake gudanarwa a wannan jihar. Abubakar Udu Idris tsohon shugaban ma'aikata ne kuma ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PRP a nan jihar Kebbi. Ya yi fashin baki inda ya nuna cewa rashin ingantaccen gwamnati mai gudanar da mulki, rashin ɗa'a a cikin aikin gwamnati, cin hanci da rashawa tsakanin ma'aikatan gwamnati na ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo rashin ci gaban jihar har yanzu. Za ka yi ka gina mutane, dole ka bari arzikin ƙasa ko kuma na jiha ya kai ga mutane. Yau ban san wani mutum a jihar Kebbi wanda za ka tambaye tsakani da Allah shi faɗa ma 'yan kwangila guda uku wanda suka ci albarkaci sai dai in ana son ka a bari ka sayi kwangila. Magana kenan. Amma gwamnati ba da wuya, yana da wuya. Haka ma ya yi kira ga mutanen jihar Kebbi da su ceto jihar daga halin da take ciki na amfani da katin su na zaɓe don zaɓen shugabanni waɗanda ke da zimmar kawo ci gaba a jihar. Kamar yanzu wani abokina ya zo nan ya zagaya birnin Kebbi, ya zo sami ni yana cewa kai ɗan Kano ne, ya ce ina birnin Kebbi, na ce to ba kun je kun zagaya kaza ya ce to ai shi duk inda yake gani wai kamar wai temporary ne ake ko wani building na gwamnati, gini na gwamnati na temporary ne. Udu Idris ya nuna cewa irin albarkatun ƙasa da irin ma'aikatan da ake da su jihar Kebbi da an yi amfani da su to jihar Kebbi za ta zamo ɗaya daga cikin jihohin da suka ci gaba a faɗin ƙasar nan. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Ba, labaran NTA.